wanda ke da sha'awar jima'i to yayi aure. Kaji abinda manzon Allah ya faɗa, wanda ke da sha'awar jima'i yayi aure. fataqdiruhu man istata'a minkum al-jima'a liqudratihi ala mu'natihi, wanda ke da sha'awar jima'i kuma yana da halin da zai yi aure, mu'anun nikahi falyatazawwaj, to yayi aure. wa man lam yastati' al-jima'a li ajzihi an mu'natihi, wanda ba zai iya jima'i ba fa, ko ba shi da halin auren, sai manzon Allah ya ce fa alaihi bi sawmi, sai ya yawaita azumi, li yadfa shahwatahu wa yaqta sharra maniyihi. wannan azumi da mutum zai rika yi shine zai katse mar sha'awa, kuma shi zai kare shi daga sharrin maniyi, saboda maniyi yana da sharri, taruwa da yake ga namiji yana da sharri, wanda shi yake ingiza mutum ya kai ga aikata fasadi. Allah shi kare mu. shine al-Imam an-Nawawi yace wasu tushkila bi anna sawma yazidu fi tahyij al-harara. akwai malaman da suke gani ai azumi ba zai maganin jima'i ko sha'awa ba, wa dalika mimma yuthiru ash-shahwa, azumin yana ma zaburar da sha'awa. al-Imam an-Nawawi yace lakin dalika inna ma yaqau fi mabda'il amri, a farko ne, don zaka ji wani yana cewa shi yana azumin sha'awar bata ragu ba, farko ne. al-Imam an-Nawawi har ya rasu bai yi aure ba, shi yake faɗin wannan. ya ce fa'iza ta mada alaihi, in ka ci gaba da azumin wa'ata da ka saba da shi, sakana dalika, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, fa'innahu lahu wija'u. manzon Allah ya ce wannan azumi zai zama dandaka gare ka, kai da sha'awa kun yi ban kwana. manzon Allah baya karya, saboda haka idan ka yi bai daina ba, to karka bari ka ci gaba da azumi. wanda shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. mai in ka lura, babu wanda ya san magani kamar manzon Allah. don haka wani ya ce maka akwai wata hanya da za a rabu da sha'awa ba ta aure ba, wannan yaudarar ka kawai yake. ka abin da manzon Allah ya faɗa, man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. in dai kana da sha'awar jima'i, maganin sha'awa aure. duk wanda ya ce ba zai aure ba, to fasadi na gaban shi. sai dai idan zai bi hanya ta biyu, manzon Allah ya ce yawan azumi. waɗannan su ne kaɗai maganganu da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. idan aka ce wanda ke sha'awar jima'i ya yi aure, dalilin haka ya sa malamai suke cewa babu wani uzuri da ke hana aure a rayuwa, babu shi. in ka shigo da uzurin, to fasadi zai ƙaru. saboda haka za ka ga mutum yana cewa ba zai aure ba sai ya gama jami'a, sai ya yi kaza ya yi kaza, to ya za ka yi da sha'awar? abinda manzon Allah ya faɗa cikin wannan hadisi, fa innahu agabbu lil basari wa ahsanu lil farji. babu maganin da ya fi shi. shi sa annabi ya ce agabbu ahsanu, babu magani. kai ka zaɓan ma kanka wani magani, don haka mutum ba zai kai labari ba, sai dai kariyar Allah. shi sa ka ga barna take yawa cikin al'umma, saboda mun kauce wa umarnin manzon Allah. duk sa'ilin da muka bar maganar manzon Allah, to muna shiga halaka. yanzu a wannan zamani akwai mutumin da ya mace ce ma ba namijin ba yake hana ta aure sai ta samu masters. ya mace ce kuma uban musulmi ne, bai damu da me za ta aikata ba, wannan ba damuwa shi ba ne. alhali sharrin zina ga al'umma, bala'insa baya kimantuwa, amma wannan bai dame mu ba, saboda imani ya yi rauni. Allah ya samu farka. to idan mun dubi wannan hadisi, akwai umarni daga bakin manzon Allah. annabi ya ce fal yatazawwaj, lallai yayi aure. an samu umarnin manzon Allah akan wa? akan matasa, ba ma dattawa ba. lallai yayi aure. to me hukuncin aure? tun daga umarnin manzon Allah, hadisi muttafaqun alai, manzon Allah ya ce lallai ya yi aure. to shin aure sunna ne ko mustahabi ko farilla? to don haka a nan zahiri aure wajibi ne. wannan shine fahimtar ibnu hazmi in ka dubi littafin al-muhalla